Wallahi sai bombin da wancan tankan. Wallahi sai bombin. Eh! Eh! Mu je mu kashe wancan. Eh, motar ne su kuma in yi bombin da matsala fa. Don uwarka ta ina injiniya jikina, ke ce mu ta mutu a nan. Ah, kai. Tsaya, mu je mu samu wancan guide ɗin in na nan. Eh!